Wato mutanenmu na Arewa Allah ya mana baiwa sosai na iya kasuwanci, iya sana'a ko kuma ƙwarewa ta wajen aiki. Amma wasu lokutan muna samun damammaki da yawa sai mu rasa ba wai don mun gaza wajen cancanta ba ta fuskan ƙwarewa. A'a, kawai sai dai don rashin baiwa wasu abubuwa muhimmai da suke taimakawa yayin da dama ta zo wanda zai sa wannan damar ta canza rayuwarka. Misali na farko, za ka ga mutum yana ta kasuwancin shi sosai, ya iya kasuwanci, ya san kaya mai kyau kuma yadda zai kai kayan ya siyar. Amma yawanci ya taƙaita abin ne ga iya unguwarsu kaɗai ko kuma iya yankinsa. Wanda da ace ya samu damar da zai iya miƙa wannan kayan wasu wuraren, to da zai iya samun abin da ya fi haka. Waɗanda suke tare da shi su ma za su ƙaru. Abin da ke kawo wannan shine za ka ga muna yin kasuwanci ne ba tare da tunani mai zurfi ba. Nan da wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, shekara biyu, ina ya kamata ace na tsinci kaina. Shi yasa sai ga mutum yana ta kasuwancin shi ba tare da yana da certificate na wannan kasuwancin da yake ba. Wato misali kamar CAC registration. Shi yasa in dama ta zo na tallafi daga gwamnati ko kuma irin wasu ƙungiyoyi da suke tallafawa mutane domin yaƙar talauci, sai ka ga muna taƙaita samun wannan tallafin. To irin waɗannan abubuwan suna sa muna koma baya. Idan kana business, ya kamata ace kana da certificate na CAC wanda yake tabbatarwa kai da gaske kake wannan business ɗin naka. Idan kuma aiki ne da kai na sana'ar hannu, ya kamata ace kai ma kana da certificate domin ya tabbatar da cewa kai professional ne ko ƙwararre ne a wannan fannin naka. To idan dama ta zo, daman kana da shaida cewa kai ƙwararre ne a fanninka, sannan kuma kana yin recording ko kuma documenting abubuwan da kake na kasuwanci. Misali adadin customers ɗin da kai mu'amala da su, tsawon lokacin da ka ɗauka kana yi. Duk irin waɗannan abubuwan ya kamata ace mutane ba mu barshi haka sakaka ba. Ya kamata mu yi ƙoƙari. Yanzu ga shi wannan hukumar da aka ƙaddamar a shekarar ta gabata, wato watan Mayu kenan, May 2025, wadda shugaban ƙasa ya ƙaddamar da ita a wannan National Credit Guarantee Company ɗin nan. Wadda za su riƙa taimakawa masana'antu, ƙananan, matsakaita da kuma manya da kuma ɗaiɗaikun mutane